It's all about love. It's all about love. It's KB boys is a money M Suleboy. Kabir M Suleiman. Yeah, ina sorenta mata ta fita birni. Yo, ta fita birni. Ina sorenta mata ta fita birni. Yo, soyayya min muni. Ni soyayya min muni. Amma Allah mai zamani. A soyayya yau na kasa. Ina yin ƙaunar ta, bebin tana yin ƙauna na. Cikar burin juna, muna ta yin dafara. Kullum ta kira ni waya, ta ce da ni ya angora. Ta nema kuma in amsa, in kira ta umbin romana. Wayo, Allah mai yadda so ne. Muna yin soyayya, alƙawari kuma mun shirya kyakkyawar soyayya. Zama da juna mun shirya, da ni da ita ba jayayya, za mu yi auren sunna. To ashe a fagen soya, na mance na labasa, lokaci shi bako ne. Yo, muna yin soyayya, amma ta tafi ta bar ni. Yo, soyayya min muni. Ni soyayya min muni. Amma Allah mai zamani. Wata ran ta yi kira na, ta ce habibi baby na, abba na neman ka. Iya na yau shiga ta mai tsafta, na je gurin abban nata, ya ce ka tura iyayenka. A lokacin babana na je na iske mamana, na mata zancen auren ta. Da murmushi ta kalle ni, ta ce da ni ya kai ɗana, ka daina zancen auren ta. A nan na fara tunani, wai shi ne yasa. Gashi ne kuma ummina ba ta magana, na je kuma har na musa. Su kwa iyayen bebi na daga sun kosa, burin su yi mata aure ne. Hayya ana hakan sai ta kira ni, ta ce masoyi ce ni, kar a yi min auren dole. Miye dalilin da ya sanya, ya za a yi in cece ta, cikin ta biyu za ku ji ne. Yo, ina yin ƙaunar ta, mata ta fita birni. Soyayya min muni. Ni soyayya min muni. Amma Allah mai zamani.